بسم amma ba'ad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barkanmu da saduwa a wannan kafa mai albarka ta Mandara Institute for Arabic and Islamic Studies. Wannan kafa ce da insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙarin gabatar da abubuwa da suka shafi ulum al-mabadi' al-ulum fil arabiyyat wal islamiyyat insha Allah. Karatu na farko a wannan littafi na Mukhtasarul Ahdari littafin Ahlari wanda yake sananne ne a wajen dukkan wani musulmi, shi ne za mu yi karatu a ciki insha Allah. Daga farko ma ne fara ya ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه ثم معرفة ما يصلح به فرض عينه كأحكام الصلاة والطهارة والصيام. ما لا يفعل بسم الله الرحمن الرحيم سنة الله من رحمة من جنك abinda malam ya fara da shi koyi da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, yadda ma akwai hadisai da suke amma ba su inganta ba na cewa kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bilhamdillahi fa huwa al-ajzam aw aqta ko kuma abtar da abin da ya kama da wani. Da haka malam ya yi ya fara littafin koyi da Qur'ani mai girma wajen ya ga ya fara ta da bismillahir rahmanir rahim. Sai ce alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. Sai ta awwal ma yajibu ala al-mukallafi, farkon abin da ya zama wajibi akan baligi. Farkon abin da ya zama wajibi akan baligi shine awwal ma yajibu ala al-mukallafi, farkon abin da ya zama wajibi akan baligi shine wane ne baligi? Wane ne mukallaf? Shine baligi mai hankali, shine al-mukallaf, ma'ana wanda aka ɗora masa nauyi. Mene ya zama wajibi a kansa? Tashihu imani, shine inganta imaninsa. Ya inganta imaninsa, kamar yadda haka ya faɗa a littafinsa na cewa shi ma dai awwalu wajibun alal abidi ma'rifatul rahmani bit tauhid. أول واجب على ما يجب على المكلف، farkon abin da ya zama wajibi akan bawa ma yajibu ala al-mukallaf. Awwal ma yajibu ala al-abidi ma'rifatu ar-rahman bit-tauhid, inji Hakami a littafinsa Sulamul Wusul. Daka abin da ya zama wajibi kan baligi shine tashihu imanihi, ya inganta imaninsa. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sannan ya san abin da zai gyara farillansa na ainihi. Kamar menene farillansa na ainihi? Su me da me? Sai ce ka ahkamis sala, kamar hukunce-hukuncen sallah, ta ya mutum zai yi sallah. Wa taharati, kafin sallah ta ya mutum zai tsarki. Wa siyami, ta ya zai yi azumi. Menene ake nema a wajensa? Wannan shine farillansa na ainihi. Sai ce wa yajibu alaihi
أن يحافظ على حدود الله ويقف عند أمره ونهيه ويتوب إلى الله سبحانه قبل أن يسخط عليه. yace wa yajibu alaihi ya zama wajibi akan bawa mukallafi an yuhafiza ya kiyaye ala hududillahi dokokin Allah, ya kiyaye dokokin Allah wa yaqifa inda amri, ya tsaya inda Allah ya umarce shi wa nahihi da inda Allah ya hane shi. Ana abin da aka ce ma kai to kai kokarin yi, abin da aka ce ka bari to ka bar wannan abu, shine wa yaqifa inda amrihi wa nahihi wa yatuba ila Allah subhanahu, ya tuba ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki qabla an yaskhata alaihi, gabanin Allah subhanahu wa ta'ala yayi fushi da shi, yayi mai ya bar aikata duk abin da yake yi na sabo, ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi, ya zama wajibi kan baligi ya kiyaye dokokin Allah. Wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi wa kifa inda amrihi, ya tsaya inda Allah ya umarce shi, wa nahyihi da kuma inda Allah ya hane shi, wa nahyihi da kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin da ya ce bari ya bari, inda nahyihi abin da Allah ya umarce shi ya aikata, abin da ya ce masa ya bari to ya bar wannan abu, kar ya aikata wannan abu. Wa yatuba ila Allah subhanahu, ya tuba ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa yatuba ila Allah subhanahu qabla an yaskhata alayhi, gabanin Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da shi. Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا. ذاك الله أمرتهم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. توبة كوا menene shi tuba? Shine barin abin da kake yi, mutum ya bar a aikata abin da yake, shine tuba. To me sharuɗansa? Me sharuɗan shi tuba? Yana da sharuɗa, yace wa qabla an yaskhaba alayhi, gabanin Allah ya fishi da shi, ma'ana ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Idan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana tuba ya koma zuwa ga Allah a rana sama da 100. Annabi ke cewa ya ayyuhan nasu tubu ila Allah fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, mana ina tuba zuwa ga Allah so 100 ko sama da 100. A wata riwaya inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, sama da so 70. Balle kuma mu da haka mu tuba mu koma zuwa ga Allah gabanin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da mu. Mu tuba mu koma zuwa ga Allah gabanin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da mu, ya kama mu a lokacin da ba za mu iya dawowa mu gyara ba. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala yana so idan bayansa suka yi laifi su koma zuwa ga hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allahu ashaddu farhan bi tawbati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi falatin fanfalatat minhu wa alayhi wa alayha ta'amuhu wa sharabuhu fa aysa minha. Kice Allah subhanahu wa ta'ala yana farin ciki sama da ɗayanku da yake cikin sahara akan abin hawansa sai samu waje ya kwanta ya ɗan huta kafin ya kama hanya ya ci gaba. Sai wannan dabban nasa da abincin nasa duk suka shiga jeji, bai san kuma inda suka yi.
sai ya zo ƙarƙashin wani bishiya ya kwanta domin ya jira abin nasa. Can bayan ya yi bacci ma sai da ya farka sai ya gansa tana kansa. Sabida tsananin farin ciki kala min shiddatil farhi Allahumma anta abdi wa ana rabbuk akhfa min shiddatil farhi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuskure sabida farin ciki da yake ciki. Da haka me ana so mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Shine ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ku yi tuba mai kyau. Allah ya ce alam ya'lamu anna Allah yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Shin ba sani bane Allah subhanahu wata'ala yana karban tubansu, su tuba su yi gaggawa su koma zuwa ga Allah. Da haka kar mu jinkirta har zuwa lokacin da za a ki karban tubanmu. Da haka yana da kyau mutum ya yi tuba ya koma zuwa ga Allah. Kada ya jira sai mutuwa ta zo. Idan mutuwa ta zo ba za a karɓi wannan tuban ba, wannan hali. Allah ya ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Mana matukan mutuwa bai zo masa ba, Allah yana karɓar tubansa. Shine lokacin da ya zo mutuwa. Ma'ana mutuwan garai ya zo zai fita. Babu wannan. Karo ne ce to me yasa ake cewa wani lokacin da aka ga alama a ce dan ya cinga ce la ilaha illa ko ya tuba zuwa ga Allah. Ne lokacin mutuwan bata zo ba. Ma'ana an fara fidda ransa sai ya ce zai tuba, babu wannan. Wannan ko kuma lokacin da rana ya fito daga mafaɗarsa. Idan rana ya fito daga mafaɗa to ba maganin karɓan tuba. Annabi yake cewa man taba qabla an taqlu ash-shams min maghribiha taba Allahu alayhi. Dukkan wanda ya tuba gabanin rana ta fito daga mafaɗarta to Allah ya karɓi tubansa. Hadisin Abu Huraira, Imam Muslim ya rawaito a hadisi na 2703. Hadisin Abi Musa shi ma Imam Muslim ya rawaito sa. Shi kuma na 2760 yake cewa inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu ash-shams min maghribiha. Ita Allah yana shimfiɗa hannayensa don ya karbi tuban wanda suka yi laifi da daddare, don ya karbi tuban wanda suka yi laifi da rana. Haka nan da rana yana shimfiɗa hannunsa ya karbi tuban wa'anda mai suka aikata aikin laifi da daddare har sai rana ta fito daga mafaɗarta. Da haka ana so mu tuba. Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Shin yanzu ba za su tuba ba su kuma zuwa ga Allah? Mai karɓan tuba safi da rana, dare da rana, ba za su tuba su koma zuwa gare shi ba? Da haka mu tuba ‘yan uwa mu koma zuwa ga Allah, mai aiki na kwarai, gabanin fushi ya zo mana. Gabanin ya kama mu da aikin laifinmu. Idan muka tuba to wannan mun dace. Wa shurutu tawbati, Allah yace sharuɗan tuba. Tuba na da sharuɗa. Sharuɗan tuba. Menene sharuɗan tuba? Shine annadamu ala ma fata. Yin nadama akan abin da ya gabata. Wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin. Da yin niyya cewa ba zai koma aikata wannan sabon ba.
shine wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin bima baqiya alayhi min umri wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, ya bar aikata wannan saban da ya ji bata da kyau, ya bar ta a lokacin da ya ji. Wa in kana mutanabbisan biha, ko da yana cuɗanya da wannan. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba, baya halatta bawa ya jinkirta tuba, wala yaqulu, ba zai ce ba hatta ya hadiyani Allah. Ka bari fa idan Allah ya so mu tuba din nan, Allah zai karbi tuban mu, ba sai kun matsa ba. Bawa ba zai faɗi haka ba. Shine wala yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata, wala yaqulu, ba zai ce ba hatta yahdiyani Allah. Ku bari mana har lokacin da Allah zai shirya da ni. Idan Allah ya so shirya ta, ai zan shiryu. To ba zai faɗi wannan ba. Da zai faɗa ba. Me zai yi? Zai tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine. Da aka yi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya ji abin nan ba da kyau. Na farko shi ne ya bar wannan saɓon, an ya kula an zambi ko wa an ya turka ma'asiyata, wa an yandama ala fi'liha, yayi nadaman kan me yasa shi ne wannan da alama fata, sannan ya yi kudurin cewa ba zai koma zuwa ga aikata sabon ba. Wannan hukun haka ne tsakanin bawa da mahalicci. Akwai ne hudu na tsakanin bayi, shine raddul mazalim, mai da abin da aka zalunta, dole ne kan dukkan wanda ya zalunci wani. Wala yahillu lahu, baya halatta gare shi wala yaqulu an yu'akhira tawbata, jinkirta tuba, wala yaqulu, ba zai ce ba hatta yahdiyani Allah, har sai Allah ya shirye. Fa innahu, domin faɗin hakan, min alamati shifa, yana daga cikin alamomin marasa rabu, wal khidlan, da kuma alamomin taɓewa, wa tamsil basira, da dishashewar basira. In ba wanda ya basirarsa ta gushe ba zai abin ba. Na gaba malam yace wa yajibu alayhi hifzu lisanihi wal min al fahsha'i wal munkar wal kalam al kabih wa ayman al talaq wa intihar al muslimi wa ihanatihi wa sabbihi wa takhwifihi fi ghairi haqqin shar'i. Dole ne mutum me ya kiyaye harcensa, shine dole ne ya kiyaye harcensa daga me min al-fahsha'i wal munkar, da dukkan wani abubuwa da aka yi, daga kalmomi na alfasha da kuma kalmomin da ba a so mutum ya je ya furta, wa aymani talaqi, ko kuma rantsuwar shika, wa intiharil muslimi, da tsawata wa mutum musulmi ba a so, wa ihanatihi, ko rena shi, wa sabbihi, ko zaginsa, wa takhwifihi, da tsoratar da shi bi gairi haƙƙin shari'a, ba tare da haƙƙi na shari'a. Daga wannan su kuma matsaloli ne na harshe, wanda ake nuna mana dole ne mu kiyaye harshen mu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Yace wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana ta daidai. A wani aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani abin da mutum zai furta face tare da shi akwai mala'ika mai rubutu. A suratu Ali Imran aya ta 148, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son bayyana munanan zantuka sai ga wanda aka zalunce shi dan yi bayani, to wannan ba matsala. Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Daka yake cewa ya ku wanda kuka imani, in ja'akum fasiqun, idan wani fasiki ya zo muku da magana,
ya ɗauko magana ya kawo muku abu kaza kaza abu kaza an yi kaza, to me za ku yi? Ya ce ku bi diddigi. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ku bi diddigin wannan abu. Shine fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin, kada ku je ku afka mutane cikin abin da ba shine ba, kawai su je su ga kansu. A ku bi zancen haka ne ko ba haka ba, ba wai duk abin da aka faɗa maka ya zamanto kuma tabbas bane, ba tabbas bane, ba tabbas bane. Me za ka yi shine ka bi wannan zancen. Balle ma kuma ba wanda zai fi cutar da kai kamar wanda ya ɗauko ma maganan wani ya kawo ma shi. Da ba wannan bane, akwai lokacin da zamu daddala zance akan wani. Da haka mu juji wannan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa an tusibu qauman bi jahala, ku je ku afka mutane a cikin jahilci wauta, ku ba ku san abu, sai kuma ku kasance cikin nadama. Me yasa muka yi kaza, me yasa muka yi kaza? Amma da ka bi shawara da aka baka tun farko, wanda ya halicce ka ga abin da ya faɗa maka, in kai to zaka samu nasara. Allah ya ce fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur, ku guji bautan gumaka, ku guji munanan zance na ƙarya, ku guje shi. Ba yadda mutum su zauna don wani abu nan ba, sai dai in kyautatawa. Ya ce la khaira fi kathirin min najwa, su zauna suna zantukan wasu abubuwa don sai da illa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, ko kuma tsafanta tsakanin mutane. To wannan sune aka yi. Da haka yana da kyau mutum idan zai magana ya auna maganan nasa, ya auna, domin haccen nan da muke gani zai kai mai jefa mu inda ba mu yi tsammani ba. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa sahabinsa kuffa alaika haza, ya ce da harshen sa ya nuna masa, ya ce ka kiyaye wannan. Amin. Ya ce shi yanzu za a kama mu da laifin mu, abinda muka faɗa ma zai zama laifi a rubuta mana shi. Nabi ya ce saqilatka ummu wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasa'idu alsinatihim. Akwai abin da yake kifa mutane ne a cikin wuta sama da abin da suka furta, da haka mu guje shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa hadisin Tirmidhi, yake cewa tuba liman malaka lisanahu, madalla tuba, aljanna ta tabbata ga wanda yana daga cikin sunayen aljanna tuba, ko madalla ga wanda mai ya kiyaye harcensa, wa wasi'ahu baitahu wa baka ala khati'ati, gidansa ta ishe shi, ma'ana gidansa ta zamanto masa shine iya inda zai iya yin komai. Sannan abin da ya tuna na laifinsa da ya zauna yana kuka akan wani, to yace aljanna ta tabbata gare shi. Sahabi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace, ya ma'aikin Allah, waye cikin musulmai yafi? Ayyul muslimina afdalu? Qala man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda ya kubuta, musulmai suka kubuta daga harcensa ko hannunsa, shi yafi kowa cikin musulmai, shi yafi kowa. Wanda baya maganan wasu, shi nasa ta ishe sa, ba ruwansa da wani. A wani hadisi da Abi Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, faɗi alheri ko ya shiru. Haka yana da kyau mutum ya kiyaye, bai kiyaye, in ba haka ba zai faɗi wani maganan da shi ma bai san inda zai tsanci kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha ila an-nari ab'ada ma bayna al-mashriqi wal maghrib. Mutum zai zauna ya furta wani zance da bai san matsayin wannan zancen ba, laifi da wannan zancen ba, ashe ta ɗeba masa laifin da za ta jefa sa wuta sama da daga mafaɗar, ya fi nisa daga mafitar rana zuwa mafaɗarsa.
nisansa ya bi wannan distance ɗin. Da haka mu kiyaye harsunan mu faɗi abubuwa na ƙwarai, kar mu faɗi abin da yake saɓanin gaskiya. Shine wa yajibu alaihi hibzu lisanihi min al-fahsha'i wal munkari wal kalami al-qabih, da munanan zantuka wa imani talaqi, da rantsuwar cika yace in yayi kaza ai matarsa ta rasu. Wa imani talaqi wa intihari al-muslimi, da tsawata wa musulmi wa ihanatihi ko rena shi. Wa sabbihi, da zaginsa wa takhwifihi, da tsoratar da shi fi gairi haƙƙin shar'i, ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba. Kawai ya zauna kawai ya ta magana a kan shi, ko ya faɗi wasu maganganu da ba su dace ba ya faɗa, ya dinga faɗa a kai. Allah ya kiyaye. Amma dai mutum yana ɗebo a kansa abin da ya fi ƙarfinsa. Gulma ko abin da ya kama da wannan, wayyo shi zai gane ranar da ya je. Akwai matsaloli da yawa tattare da wannan. Amma in mutum ya kubutar da kansa daga irin wayannan abubuwan, to zai samu ayyukansa kamar yadda ya aikata su a nan duniya zai tsince su ranar gobe kiyama. Da kar ka zamanto mai zagin mutane ko tsinuwa ko abin nan. Annabi ta laysa al-mu'min bi ta'an wala la'an wala al-fahish wala al-badi, bai kasance mai la'antar mutane ko sukan mutane, wane kaza kaza ne, wane kaza kaza ne, baya magana na batsa, yana kokarin kiyaye harshensa. Wannan shine mutum. Da haka da inda ake alfasha ko yaya abin yake yana lalata shi. Da haka ka kiyaye kanka, ka yi furuci mai kyau. Wannan furucin zai baka daman ka zama mai mutum na kwarai, ya yi guiding naka. Ko da wani zai abinan cin mutuncinka, za a samu wasu wanda za su kare ka, Allah zai kare ka. Ko a nan duniya, sannan kuma za ka je ka canza sakamakonka mai kyau. Amma in mai shi ya kasance haka, ranar gobe kiyama ba kyau. Ko ya fi kowa sallah, ya fi kowa azumi, ya fi kowa sadaka, ya yi aikin hajji da ya fi na kowa, da karatu Qur'ani, komai biyayya ga iyaye ya fi kowa. To ranar gobe kiyama akwai aiki a kansa, akwai aiki. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye sahabbansa yake cewa shin kun san waye matsiyaci a cikin al'umma ta? Waye matsiyaci kun sani? Suka ce man la dirham lahu wala mata'a. Shine wanda bai da dukiya, bai da kuɗi a hannu. Sannan kuma me? Ba wani kaddara da ya ajiye. Ya ce al-muflisu fi ummati. Matsiyaci a cikin al'umma ta shine wanda zai zo ranar gobe kiyama yayi sallah daidai, yayi azumi daidai, ya ba da zakka, ya aikin hajji, yayi dukkan ayyuka na kwarai, farilla da nafila masu yawa ya tara su. Amma matsalansa ya ce karshe ta ma'aza, ya zagi wannan, wa qazafa haza, ya jefi wannan da munanan zantuka, ya ɗauki dukiyan wannan. Annabi ya ce fa yuqa hadha min hasanati, wannan sai a basa daga cikin kyawawan ayyukansa a doka a ce wane kaza lokaci kaza a rana kaza yayi magana a kanka wanda kai ma baka sani ba, amma zo ka ɗiba cikin ayyukansa daidan gwargwada abin da a ɗiba cikin ayyukanka a bashi, riba ne ko asara. A ranar da yawmun la yanfa'u malun wala banun, Allah ya ce ranar da dukiya ba za ta ma amfani ba, ƴaƴa ba za su ma amfani ba. Me zai ma amfani shine ayyukanka na kwarai. Amma a cikin ayyukan za a ɗiba a ba wanda kai gulmansa, me ribar? Wancan ma a ɗoka a bashi, wancan ma a ɗoka a bashi. Idan ayyukan suka ƙare gaba ɗaya, sannan kuma ga wasu nan suna jira, tunda an ce ai kowa ya zo ya karɓa. Sai a duba babu abin da za a ba su, sai a ɗauko cikin zunubansu a tabkawa mai shi, a ɗebo a zuba masa, a ɗebo a zuba masa. Da haka mu kiyaye harshen nan kamar yadda annabi ya ce, mu kiyaye harsukanmu. Da haka zan tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba
za mu tashi wa yajibu alaihi hifzu basarihi an nazari ila haram ولا يحل له أن ينظر إلى مسلم بنظرة تؤذيه إلا أن يكون فاسقا فيجب حجرانه ويجب عليه حفظ جميع جوارحه ما استطاع. abin da na karanta daidai Allah sami tarayya cikin lada, abin da na yi na kuskure Allah ya fi mana shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa